Yana da shi kira. Da shi kira. haka ne mutanenmu rashin tarbiyyarsu akan maganar facebook ya baci yanzu muna tashi zaka ga wani ya je ya rubuta abinda bai ji ba bai gani kwanan bayan anan kafin na yi tafiya zazzabi ne yake damuna na kwana biyu yana damuna amma abinda zai baka mamaki fa a ranar ma fa na yi tafsiri ko na ce a taya ni addu'a bani jin daɗin jikina iya wannan lafazi na faɗa a taya ni addu'a ba na jin daɗin jikina duk tun iya abin da na faɗa ke kuma wallahi cikin yardan Allah bayan addu'an bayan Allah cikin dare washe gari ma tafiya ne amma in kaga abin da mutane suka rubuta a Facebook ina Madina sai da na matso har iyalai na sai da suka kira ni suka ce mun in yi rubutu abin da ake yadawa yana ɗaga musu hankali ina Kano muna zaune a kama wani ya rubuta wai ya je magani na ba na iya gane mutane na ce wai ba na gane mutane na ce bakin ka ya sari dutsen buli haka ne to za ka samu ma bai zo wajen karatun ba wani kuma ya saka wai gani nan a Ingila na je jinya wallahi hadda hoto na ya saka sai na shiga na yi comment na ce mishi tun da nake a duniya ban taba zuwa Ingila ba kuma ni lafiya na kana to da ya ga rubutun nawa sai ya cire kuma almajiri ne annabi ya ce kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a kuma babi na hankali doctor ni fa ina da shafin Facebook ban rubuta ba ina da shafi na WhatsApp malan sagir kawai yana lura da shafuffuka peji sun kai kusan 5 ko kofi baka ga na rubuta ba baka ga su baban zara sun rubuta ba su malam Ibrahim duk wani makusanci na kai kafi ni iya rubutu a Facebook ne to don me yasa abinda ban rubuta ba kai zaka je ka rubuta mini rashin tarbiyya ne Facebook din nan kana gani na Facebook ina rubutu amma ka duba shafi na ni baka ga na rubuta ba wani ba haka zai rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a a saka babban malamin mu a cikin addu'a ga halin da yake na kau da kai wallahi karshe dole sai da na fito na yi rubutu na ce jama'a ku ji tsoron Allah to me haka to yanzu wannan din gashi da aka gani ko to ka je ka gani an jima yadda ka san jaraba wani sai ya je yayi ta rubuta abin da bai sani ba to me yasa kuke yin haka kawai don kawai kana so ka yi asaran datanka haka ne idan ina so in rubuta ni ma na iya rubutu a Facebook sai in rubuta tun da ban rubuta ba cewa ne ka taya ni addu'a kuma baka gani na rubuta a social media ba shikenan sai ka taya ni addu'a a matsayin masoyina shikenan ka kasa ni addu'a in ina so a rubuta a Facebook ni ma ina da inda zan rubuta amma ya za a yi baka gani a shafi na ba baka gani a shafin majalisi na ba baka gani a shafin almajirai na ba baka gani a shafin wani da yake kusa da ni ba don me yasa in bar shi hankali ba kai zaka je ka yada a duniya wai ya zo shi wai ya same ni bai samu gani na wai ba ni gane mutane akwai tarbiyya a nan kuma idan ma hakan ne ka kaddara idan ma hakan ne yanzu kowane labari ne yanzu wannan labarin ba zai daga hankalin masoyana ba to haka ne saboda haka matsalar facebook wallahi zai jefa mutane da yawa cikin halaka rubuce-rubucen ku Allah zai tambaye ku akai ranar alkiyama saboda haka an ramma jikinsa da sauki don ni yadda na dauka ma yau zai iya fitowa don ɗazu da safe yake ce min yana tsammanin da yamma ma da a sallame shi jama'a mun fahimta kuma ɗazu kafin na zo nan ma sai da na je muka yi hira da shi kafin na fito saboda haka abin da yake bukata addu'a Allah ya kara mishi lafiya da imani fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik